Yemayitaba Yibale kasar ka pier kombe tubu dir son dinna Yibam bol sar ka pier yole kine mi ani ri ku pier sar ka mun kula to di ban dir mangal pala di pala bis adwa da ku yoro yoro yombi ka tumbar sar ka pier mura shejenyo. Officer, I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Officer, I'm going to go to the house. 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 Qui te sont mal à l'aise? Il me l'a ma concorde. Bien, dans le même jour, je vais avec Karate Joker Zara. Chacun y est, Richard. Charlotte de Berry, Fatal Basque, Alassane Indomi, Miliki, Miliki Bikou, Bendila Damsuka Karam. Ah ouais, my night. Photos ambre chali kay den kay ci da saban tira dam shi ba yirin bin yare adu eh bi saman gare ke da la tonto da wada buhaya ya yin jarala mun to da sar da fiyo chari ya wani ba da chi go ya kara bi ku shi ba dire ke sar ka to mun duniya na ba ke ka you see ba ba ne ba ka ku you see sir I'm a black man o ba yo fai ya ji ma. Officer, Madame Kunyan, this fucking voice. You two son of a sack. Kini yen zamban jire gara tutu. Kini yuko yen da ban jire gara tutu. Bobo da kwaleti ban jire. Kwa chanti ya fake fools. Biku karari badwa. Yoro yoro. Yombeka. Tuvani. Dakuno. La fucking foot in the back. Hey, Saya. I can swear now, Wulba. Then you're a shaman, sir. I did too. I'm sorry. Check on you. And I did you have into my dash. Now, I'm not here. Chukwu yi ma mai shafa. Chafa. Eh ai, fa ba da fa.
amma ni to jilma kan sun wani na ke ko ta jindila ko zaman fa ko so sabo ko ta jinin yuwan ma ne in jirmin yuwan ma lanta ba za to ne na da shamba kulmiya kulmiya titi kana ka ka ko ko ne ran fa na zo ta report ai Allah ne ba Allah ne ba sarkin kullun yan ba kai sa te mai musulmi ne ya ai in yi fulun da dashin ce kai dan nan da ya ce ki dan nan da ni ne nan da dashin ki ce nan abballar kai wa abballar